kuma na son sanar da kai cewar a matsayina mutum ko soja ne ko farar hula ko a fati ɗinmu ko ba a fati ɗinmu ba, ba yanda za a zo a yi mulki a Kano a ce ban ce wani abu ba. In an yi daidai zan faɗa. Su ma wannan a matsayinsu na maƙiya ko masoya a farko suka zo suka mai da kansu maƙiya, ai ban yi shiru a kansu ba. Duk abin da aka faɗa ina da dama a matsayina na Rabi'u Kwankwaso ɗan jihar Kano, ina da dama da zan yi magana. Kuma mulki ai dole da mutane za ka yi. Ni ma da na samu damar ne shekara 8 na mulki har waɗansu guraren ai duk da su muka yi kuma aka samu nasara. Kuma Allah yarda wannan ma mun ga wani abu za mu sa baki na a gyara ko kuma a daɗa yi in an yi abu mai kyau. Saboda haka ba wai Abba kaɗai ne ba, kowane ne ya zama in Allah yarda in ya yi daidai mu ce ya yi daidai, in bai daidai ba mu gaya masa mu ce bai daidai ba. Duk wani shirman da za a yi a waɗansu gurare na tabbata shirman za a yi wataƙila ma da ƙasa gabaki ɗaya, in Allah yarda ba za mu bi wannan layi ba kamar yadda muka yi a baya. Duk wani abu, duk wani sadaukar da kai da wani aiki da ya kamata a yi a taimaki ɗan Kano da jama'ar jihar Kano gabaki ɗaya za a yi, kuma na tabbata an ɗauko hanya ta yin hakan.